Allah shaida ne, da malamai nan shaida ne, yamman gari shaida ne, kuma abin tsarin al'ajabi shine a nan zauren aka yi wannan abu. Zai kai shekara 3 na tsammani, zai kai shekara 3 baya. Shi wannan bawan Allah ɗanmu ne na gari, mun san shi ciki da waje, ya fi da wannan aƙidu wanda musulunci bai da shi ba, ganin haka ma mu da shi ba, ya samu gayyato shi a nan zauren da malamai yin ya kare wannan kiraye-kiraye da ke yi da idin gida musulunci. Hakan bai samu ba, ƙarshen ta ma a gabgaware mu ya nuna cewa shi bai yin wani kiraye, kuma wannan ba daidai ba ne. An yi wannan shekaru 3 da suka gabata, kuma wannan wuri a tabbatar da nan tsaro suna da report akan wannan, don mun gayyace su mun tara su don ganin cewa an daƙile wannan damuwa da ake so din gida musulunci. Kamar ga da ikon shi, gashi bayan shekara 3 sai wasu 'yan uwa da yadda abin ke damun musu ma ya damun su ga wani suka yi tattaki, suka zo akan wannan matsala dai wanda muka yi ta a baya. Da wannan ne muka nemi liman ya jagorance ku zuwa gare shi. Na da farko mun aika cewa ya zo, mun san tabbaci zai zo, sai ba uzurin ba lafiya, yana cin hali na rashin lafiya. Da wannan tunda kun zo, sai mu ga ya dace ku yi tattaki har gidan, ko ba komai ku ruba shi, kuma ya tabbata kawai da ku ɗauka tsakani kun cika. Yasa muka yi ya jagorance ku zuwa gidan shi, ku duba yanayin na rashin lafiya, shi kuma ya tabbatar cewa kawai da aka yi an cika kuma an zo. Alhamdulillahi, tunda bayanai ya gabata ya nuna cewa a bashi lokaci zuwa kwana 2 zai tuntuɓa zai ji, kuma muna daidai da mu rike kuwa zuwa wannan kwanakin mun ga tabbatar cewa wannan damuwa an magance ta. In ma ba magance ta ba, to duniya su san cewa ba mutunci ba ne, ba duniya san cewa mun shugaban da al'umma ai ba mu tare da wannan. Mun kita shekara 3 baya, muna kinta, za mu kita kuma har abada, don ba musulunci ba ne, kuma ba za mu yi da shi ba. Abubuwa na social media dama ɗaya daga cikin disadvantage social media kenan, sai a raɗa mutane da suke nisa da wuri ƙayyarayi, wanda in ba mutum ya damu ya tattaki ya bincika ba ne, sai ya ɗauka cewa haka ne abin. Amma alhamdulillahi, Allah kaɗai san daɗewa da kuka yi kuna saurara abin social media, amma Bahaushe ya ce ramin ƙarya ƙwararre ne. Da Allah ya ƙaddari yau za ku fahimci gaskiyan abu ya yi dalili kun zo a rawai, kuma kun gani, kun je har gidan kun gani. In a gidan mu kenan kuma shaida ne, in ba gidan ba kenan kuma shaida ne. Alhamdulillahi, shaida ta yi gida da waje, kuma muna tabbatar muku da kyakkyawan haɗin kai da goyon baya, don ba abin da ya ajiye mana sai musulunci. Ita ne ta ajiye mu, kuma ita za mu kare ko da jinin jikinmu ne, don ba mu da abin da za mu yi da ya fi shi. Har kullum duk abin da ya shafi addini ya zama wajibi gare mu mu yi iya mai yiwuwa don ganin an bambance tsakanin addini da abin da aka shigo shi na son zuciya. Muna tabbatar muku yawon haɗin kai da goyon baya har ko yaushe don harkan addini, wanda shine ajiye mu, shine silan mu, shine muka gada. Da fata Allah ya taimake ku a wannan tafiya, Allah ya bada sa'a. Assalamu alaikum.